shi kawo dan sarki tabbas ya cancanci a bashi kalmar yabo da duba da shi kan wannan mawaƙi yake fitar da gwajin shi masu matuƙar daɗi masu rawar da taudo dan ka saurari waƙar shi zaka ji ta kaji daɗin ta ma ta yaba da ta kai maka comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waƙa da shi wannan fitaccen waƙi shi kan shi zai ƙara fitar da wata gagarumar waƙa wacce masoyi tabbas za su ji daɗin ta kuma za su yaba da ita to kai da dan wanka kasance babba wannan tunanin na albarka ne suna arewa shi ina fata da kalan namun kalmar nan guda da wacce aka sani da alamar subscribe da alamar ƙararwa da kuma alamar like da za ka zai tabbatar da wannan tunanin da albarka kana bibiyar ta kuma kana bibiyar dukkan wasu da kan aika wanda take kawo muku musamman abubuwan da ya shafi annan da sun maka wanda suke takarwar ganin sosai a faɗin jira kuma wannan maji tabbas ina matuƙar kokari duba da yake fitar da gwajin shi irin daban-daban cewa shi da kai kai mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu doyarukan ka da waye da na kai domin ka tabbatar da wannan tunanin da albarka kana bibiyar ta kuma kana bibiyar dukkan wasu da kan aika wannan daga cikin maji wacce fitowa a kowane ladabi saboda haka muna ƙara muku goda musamman wannan sharing da commenting da kuke mana a cikin channel muna ganin muna jin daɗi kuma muna matuƙar yaba da kan fatan za ku je kasancewa da mu a dukkan wasu shahararre da su kawo dan sarki tabbas ya cancanci a bashi kalmar yabo da duba da shi kan wannan mawaƙi yake fitar da gwajin shi masu matuƙar daɗi masu rawar da taudo dan ka saurari waƙar shi zaka ji ta kaji daɗin ta ma ta yaba da ta kai maka comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waƙa da shi wannan fitaccen waƙi shi kan shi zai ƙara fitar da wata gagarumar waƙa wacce masoyi tabbas za su ji daɗin ta kuma za su yaba da ita to kai da dan wanka kasance babba wannan tunanin na albarka ne suna arewa shi ina fata da kalan namun kalmar nan guda da wacce aka sani da alamar subscribe da alamar ƙararwa da kuma alamar like da ba ta zai tabbatar da wannan tunanin da albarka kana bibiyar ta kuma kana bibiyar dukkan wasu da kan aika wanda take kawo muku musamman abubuwan da ya shafi annan da tun maka wanda suke takarwar ganin sosai a faɗin jira kuma wannan maji tabbas ina matuƙar kokari duba da yake fitar da gwajin shi irin daban-daban cewa ce da suke kai kai mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu doyarukan ka da waye da na kai domin ka tabbatar da wannan tunanin da albarka kana bibiyar ta kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun aika wannan daga cikin maji wacce fitowa a kowane ladabi saboda haka muna ƙara muku goda musamman wajen sharing da commenting da kuke mana a cikin channel muna ganin muna jin daɗi kuma muna matuƙar yaba da kan fatan za mu je kasancewa da mu a dukkan wasu fitattun aika na shahararre da su kawo dan sarki tabbas ya cancanci a bashi kalmar yabo da duba da shi kan wannan maji yake fitar da gwajin shi masu matuƙar daɗi masu rawar da taudo dan ka saurari waƙar shi zaka ji ta kaji daɗin ta ma ta yaba da ta kai maka comment na jin daɗi akan wannan fitaccen waƙa da shi wannan fitaccen waƙi shi kan shi zai ƙara fitar da wata gagarumar waƙa wacce masoyi tabbas za su ji daɗin ta kuma za su yaba da ita to kai da dan wanka kasance babba wannan tunanin na albarka ne suna arewa shi ina fata da karan namun kalmar nan guda da wacce aka sani da alamar subscribe da alamar ƙararwa da kuma alamar like da ba